Kogon alfarma littafi na 4. Bismillahirrahmanirrahim. Duk abin da ke faruwa Hafsat na tsaye tana kallo. A cikin ran Momi bata ji daɗin ganin Tilan 'yar tata tana kuka ba. Ji ta ita ma kamar ta rushe da kukan. Kallo ɗaya za ka mata ka tabbatar da hakan. Hafsat faɗa min, kin samu ganin visitors ɗin? Kun samu ganin visitors ɗin? A'a Mom, to me yasa? Mom ta tambaya. Nan fa Hafsat ta zauna ta zayyane wa Mom duk abin da ya faru. Sai dai ta ɓoye wa Mom abin da ya shiga tsakanin Bilkisu ɗin da kuma Nazar. Sosai ga ɗin ya burge Mom. Addu'a ta karɓu kenan. Mom ɗin ta faɗa tare da yin murmushi. Cikin rashin fahimta, Hafsat ke kallon Mom. Hafsat, tell me about him. Ya kika gansa? I mean kamanninsa. Mom ta faɗa tana murmushi domin ganin Hafsat ɗin na kallonta da rashin fahimta. Oh, okay. Dogo ne Mom, ƙaƙƙarfa. Yana da ƙira irin ta ƙarfafan maza. Baƙi ne sai dai yana da ɗan haske, yana da saje da manyan idanuwa da ƙaramin baki. Yana da kyau sosai Mom. Murmushi jin daɗi Mom ta yi tare da cewa, ina CV ɗinsa? Miƙa mata su Hafsat ta yi domin tun a can Mom ta saka ta ɗauko mata su ba tare da Bilkisu ta gani ba. Amsa Mom ta yi ta ɗauki namba ɗin wayarsa ta kira sa sai dai bai ɗaga ba. Sallamar Hafsat ta yi ta wuce bayan ta saka an mata fakijin ɗin abinci ta kai wa yaranta. Ji Momi ta yi kamar ta bi bayan Bilkisu ta rarrashe ta. Amma so take wannan karin ta nuna mata kuskurenta. Sai da Bilkisu ta yi kuka mai isarta sannan ta tashi ta cire kayan jikinta ta yi zindar haihuwar uwarta. Mido ta nufa tana mai ƙarewa kanta kallo. Manyan tsayayyun nonuwanta chocolate color ta bi da kallo har zuwa lafaffen cikinta wanda ya bata shape. Faffaɗan hips ɗinta ta kalla ta gangara idonta har zuwa kogon alfarmarta wanda ya yi caɓe-caɓe da ruwan sha'awa wanda ƙananan suma ke mamaye a kansa wanda ta kasa nutsar da zuciyarta ta karɓi saƙon. Tsaki ta ja tare da cewa shegen banza. Allah ka isan min kuma wallahi sai na yi maganinka. Daga nan ta juya ta wuce toilet don yin wanka. Wankan tsarki da na soso tana yi tana zaginsa. Ta tsane sa sosai. Ta faɗa a cikin zuciyarta ta da ci gaba da abin da take. After 2 hours, kasa jurewa rashin fitowarta Mom ta yi. Gashi bata ci abinci ba. Miƙewa ta yi ta nufi bedroom ɗin na Bilkisu. Ta turo ƙofar. Zaune ta same ta kan system ɗinta. Sanye take da riga ta material, doguwar riga milk mai manyan zanen flowers purple color ta shan iska an mata tattara daga ƙasan nono. Kanta sanye da hular material ɗin kasancewar ta naɗa gashin kanta tsakiyar kai sai hular mai V-shape ta yi crossing ɗin gashinta sosai. Ta yi kyau cikin rigar domin surarta duka a bayyane take. Sallamar Momin ta amsa tare da ci gaba da abin da take. Ƙarasowa Mom ɗin ta yi tare da jawo su ta zauna. Gimbiya ba za ki ci abinci ba? Mom ta faɗa cikin sigar rarrashi. Kun san tsakanin ɗa da uwa sai Allah. Na ƙoshi bana jin yunwa. Ta faɗa a taƙaice still idon tana kan system ɗinta. Hannu Mom ta saka ta rufe system ɗin ta ajiye gefe. Bilkisu sai a lokacin ta ɗago kai ta ce, Mom ina aiki ne fa. I know Gimbiya, let us talk. Kin san ina son ki ko? Ba zan yi abin da zai cutar da ke ba, right? Kai Bilkisu ta yi jiki a sanyaye. Ki haƙuri idan na ɓata miki rai. Amma please ki daina korar maza a kamfani ɗin nan.
kada a fara miki wani zargin na daban. Nomam ta shiga lallashinta har ta haƙura. Sannan suka sauko ta yi sabin ɗinta da taliya favorite food ɗinta wacce ta ji kifi busasshe. Suna cikin fira sai ga kira ya shigo wayarta. Tana dubawa ta ga number ɗin da ta kira ce ɗazun aka kira ta da ita. Sai ta kalli Bilkisu wacce hankalinta ke kan TV da alama series fim ɗin ya ɗauki hankalinta. Tashi mom ta yi tare da nufan upstairs sannan ta bi kiran da har ya katse. Bugu biyu Nazir wanda suke falo shi da Maryam ya ɗauka yayin da hannunsa yake cikin bes ɗin Maryam ɗin wacce ke sanye da zanin atamfa. Ta ɗebe attach ɗinta shegen ƙwaƙwalyen kanta a sake, shi kuma yana sanye da short nika kaɗai. Hello, ina magana da Nazir Idris. Nazir Abubakar, mom ta tambaya. Eh, ya faɗa in a arrogant voice. Ok, masu kamfanin SW ne. Miƙe mazaune ya yi daga kishingiɗan da yake tare da cire hannunsa cikin rigar Maryam ɗin. Ok, barka da maraice. Yauwa mom ta faɗa. Ina son ganin ka gobe da safe a gidana. Ni mahaifiyar mai kamfani ɗin ce. Cikin ladabin da bai san ma ya iya shi ba da gabansa da ke tsananin faɗuwa don jin muryar matar. Ya ce to shi kenan ma. Allah ya kai mu. Amin mom ta faɗa tare da yin minimizing ta masa forwarding ɗin address ɗin nasu. Sannan ta ce ga address ɗin gidana nan. Ok ma, na gode, ya faɗa. You are welcome, mom ta faɗa tare da yanke wayar. Waye? Maryam ta faɗa tana yaƙuna fuska. Masu kamfani ɗin da na faɗa miki ne suke son gani na gobe. To, ai dole za ka je gobe. Ba za su bari sai ka zo ba sai sun wani kira ka. Oh, baby, ya faɗa yana kai bakinsa kan nata bakin tare da aika mata da zazzafan kiss cikin salo da ƙwarewa domin mantar da ita saboda akan wannan abin tana iya yin faɗa da shi. Janye jikinta ta yi, ta ƙwace bakinta tare da miƙewa ta shigewarta bedroom ɗin wanda yake ɗauke da bed. Ya ji ƙatuwar katifa amma layi bedsheet white color da duvet daga ƙasa blue color. Sai pillows su ma an saka musu riga blue color. Da gefe kuwa wardrobe ce makekiya. Sai kuma mirror daga gefe wanda yake shaƙe tab da turaruka da mayukan gyaran kai na maza. Sai set na Nivea komai akwai. Sai ɗan ƙaramin makeup kit akan durowa da stool ƙasanta daga gefe ɗayan wall ɗin. Daidai ƙofar fita kuwa shura ce ƙatuwa. Jere take tab da takalma kala-kala da nasa da nata. Sai wata doguwar duka jakukkunanta ne akai da wig ɗinta. Hayewa kan bed ɗin ta yi tare da ɗauko wayarta ta shiga chat ɗinta. Ta fara chat cikin kwanciyar hankali. Baya so ya takura mata shi yasa bai bi bayanta ba. Ya zauna a nan. Kashe plasma TV ɗin yayi da suke kallo domin ji yayi gaba ɗaya kallon ya ishe sa. Ya fara tunanin baya. Ita kuwa dama ba so take ya biyo ta ɗin ba. Domin kuwa jikinsa kawai take so amma ba son sako ɗar cikin zuciyarta. Sha'awarsa kawai ce ke da ɗawainiya da ita. Domin duk mazan da take biya can baya shi kaɗai ne wanda ke iya ɗauke mata da lalurarta kuma ta ji ta gamsu daidai wa daida. Kasancewa ta jarrababbiya. Nazir, waye Nazir? Waye Nazir? Nazir ɗan asalin jihar Kano ne a wani ƙauye. Shi ɗin ya kasance ɗa ne a wurin Abubakar wanda aka fi sani da Malam Garba. Malam Garba dai shahararren manomi ne. An yi ittiƙafin duk ƙauyen babu wanda ya yi arzikinsa. Yana da mata biyu. Baba Hauwa'u ita ce uwar gida. Tana da yara biyu duka mata, Saude da kuma Yasira. Sai Maryam 'yar
ƙanwarta wacce ta rasu wurin haihuwarta, sai ta ɗauko ta ta shayar da ita. Sai matarsa ta biyu wato Bilkisu, ita 'yar jihar Niger ce, buzuwa ce, ya je wani kasuwanci ne a Niger ya ganta, daga nan suka fara soyayya. Iyayenta dai ba su goyi bayan auren ba, ta yi duk yanda za ta iyayenta su amince, amma su suka ƙi amincewa. Haka ƙanwarta Adama ta yi ta ba ta baki akan kar ta bijirewa maganar iyayensu, domin akwai shaƙuwa sosai a tsakaninsu da soyayyar juna. Abinda Bilkisu ta faɗa wa Adama ne ya sa ta karaya, cewar da ta yi wallahi ji take idan ba ta auri Malam Abu ba za ta iya basa kanta kafin su rabu. Bayan sun rabu za ta kashe kanta. Gudun kada ta rasa 'yar uwarta Adama ya sa ta ba da shawarar kan ta je a ɗaura musu aure sai su gudu. Idan ya so daga baya ta zo ba wa mahaifanta haƙuri, za ta taya ta rarrashinsu kafin ta zo. Haka kuwa aka yi. Bilkisu ta ɗauki shawarar ƙanwarta Adama har da yi mata kyautar zinarin da iyayensu suka siya masu su biyu, da yake su kaɗai ne suka haifa kuma iyayen nasu na da tarin dukiya. Ranar wata Alhamis aka waye gari babu Bilkisu, ta gudu da Malam Garba. Bayan sun tsaya an ɗaura musu aure a wani gari sosai, mahaifinsu Bilkisu Alhaji Abdulhalim ya baza sojoji wurin neman 'yar tasa da saka kuɗaɗe akan duk wanda ya gano garin da Malam Garba yake zai ba su kuɗaɗe masu yawa. Wanda duk abin da ake Adama ta yi gum ta ƙi cewa komai, bayan hatta da garin ta sani. Ranar da wani mutumin Kano ya zo da labarin ya gansu a jihar Kano, a ranar Alhaji Abdulhalim ya yi hatsari wanda ya yi sanadiyar mutuwansa ta taɓa Hajiya Karima, mahaifiyarsu Bilkisu. Haka ma Adama ta girgiza sosai. Kwana 3 da rasuwar mahaifiyarsu ita ma ta ce gagarin nan, saboda tana da ciwon zuciya. Haka rayuwa ta yi wa Adama ɗaci, sai ta ɗaura alhakin mutuwar iyayenta duka a kanta, saboda ba ta ba wa Bilkisu shawarar, da ba ta ba wa Bilkisu shawara ba da duk hakan ba ta faru ba. Ana gama sadakan 40 ƙanin mahaifinsu ya kwashi dukiyarsu, da yake shi ma Allah ya hore masa dukiya don har ya mafi mahaifinsu Bilkisun dukiya, ya adana masu. Ya ɗauki Adama suka wuce Amerika, wanda ta ce ya bari ta je ta ga 'yar uwarta. Fir ya ƙi yarda saboda shi fushi yake da ita. A can Adama ta yi karatunta hannun Alhaji Faisal, kasancewar Allah bai ba su yara ba, shi da matarsa Zainab sai suka riƙe Bilkisu sai suka riƙe ta hannu biyu, har Allah ya sa ta haɗu da mijinta Alhaji Ibrahim, suka yi aure, ya dawo da ita Najeriya. Bayan ƙanin mahaifinta ya damƙa mata dukiyarsu ita da ƙanwarta, wacce aka yi ta juyawa har ta zama billions of naira. Ta raba ta biyu, ta ajiye wa 'yar uwarta rabi a wani personal account ɗinta. Ita kuwa mijinta ya riƙa mata ta buɗe kamfani na software. Sai da ta yi 1 years a Najeriya sannan ta kammala komai. Lokacin tana da 'yarta ɗaya wacce ta nemi alfarma gun mijinta Alhaji Ibrahim akan a sa mata suna Bilkisu, ya amince kuwa aka saka mata suna Bilkisu. Bayan ta je ƙauyen Kano da danƙarerriyar motarta sosai, ta yi mamakin yadda 'yar uwarta ta juri zama ƙauyen. Tun kafin ta ƙarasa cikin ƙauyen, mata ne ga su nan a kan hanya, daga masu yin ice sai masu ɗiban ruwa sai masu sassaƙe. Haka ta danno kanta motarta cikin ƙauyen. Yara sai murna suke, abin da suke gani a TV yau gashi a garinsu. Tsayar da tuƙinta ta yi tare da yin magana da wata dattijuwa. "Baba ina wuni?" Adama ta faɗa bayan ta zuge gilas ɗin motarta. Matar ta ce, "Ina wuni 'yarga?
Lafiya lau baba. Dan Allah baba tambaya nake. To Allah ya sa na sani. Da Allah ko kin san wata wacce aka taɓa aurowa a ƙauyen nan 'yar jihar Niger mai suna Bilkisu wacce Malam Garba ya kawo shekaru 10 da suka wuce? Cikin jimami matar ta ce, "Eh na san ta. Dan Allah shigo ki min kwatancen gidan." Zagayowa matar ta yi. Adama ta buɗe mata gaban motar ta shigo sannan ta rufe motar. Za ta tada motar matar ta ce, "Kafin na gwada miki gidan zan so ki tsaya na baki labari domin ba lalle ne matar gidan ta saurare ki ba." Shiru Adama ta yi tana kallon ta haka kurum gabanta ya shiga faɗuwa. Bilkisu ta ƙara rungumewa da kyau a cikinta. Magana matar ta fara ba tare da ta jira me Adama za ta ce ba. "Ko baki magana ba na san ke ɗan 'yar uwar Bilkisu ce. Saboda ga kama nan ki yi haƙuri. Daga Malam Garba har Bilkisu Allah ya musu rasuwa." Bilkisu ta fara rasuwa ɗanta na da shekara 6. Haka kurum muka waye gari aka ce ta rasu ta bar ɗanta hannun Hauwa. Tunda matar ta fara magana Adama ta zama mutum-mutumi. Fashewa da kuka ta yi na 'yan daƙiƙu. Ta sha kuka sosai. Ta yi da na sani ya fi a ƙirga. Yanzu kenan ba ta da kowa? Ki yi haƙuri Hajiya. Shi kuma Malam Garba shekaransa 1 da rasuwa. Bayan doguwar jinya. Goga hawayenta ta yi tare da cewa ina yaron nata. Fashewa da kuka matar ta yi har da face majina tare da cewa Hauwa ta kore sa ranar da ubansa ya cika kwana 7 da rasuwa. Kuma dangin ubansa ba wanda ya yi magana saboda kwaɗayin abin da uban ya bari. Wallahi babu wanda ya san inda yake yanzu. Dama tun da mahaifiyarsa ta rasu take gana masa azaba. Sosai Hajiya Adama ta yi kuka da a ce tun lokacin da ta dawo Najeriya ta zo da yaron bai salwanta ba. Buɗe dokar motar ta yi ta fito da kuɗaɗe masu yawa ta ba wa matar. Cikin kuka ta ce, "Ki tafi zan dawo gobe. Za ki nuna man gidan. Ni ƙanwar Bilkisu ce uwa ɗaya uba ɗaya." Daga haka matar ta fita ita kuma ta ja mota sai Abuja. Da ta je gida da niyyar washe gari za ta dawo da motar 'yan sanda a kama mata baba Hauwa sai ta faɗa mata inda ɗan Bilkisu yake. Sai dai ta tarar da wata masifar domin mijinta ta sama ba lafiya. Haka ta kwashe sa sai asibiti aka kwantar da shi. Ya yi watanni asibitin Abuja kafin daga baya ta mayar da shi waje. Shekara 1 tana jinyarsa kafin daga baya ya ce ga garin ku nan. Abin duk ya zo ya dame ta. Komai ya zo ya dagale mata. Mutum ɗaya take kallo ta ji sanyi wato Bilkisu. Sai kuma wata dattijuwa maƙwabciyarta ita ke zuwa ta kwantar mata da hankali. Daga haka har suka saba. Ta yi ta ba da shawara to tun lokacin ba ta ƙara komawa ƙauyen ba. Ta resa ana ta addu'a akan Allah ya sa yaron ya je hannun ƙwarai ya kuma bayyana mata da shi. Sai mun ji ci gaban labarin daga bakinsa. Daga bakin yaron ba idan sun haɗu. Mu je ga labarinmu. Ƙarfe 12 ya miƙe ya koma bedroom ɗinsa wanda har lokacin idon Maryam biyu riƙe da waya. Mamaki ne ya kashe sa domin kwanakin nan biyu haka take shigewa cikin ɗaki ta yi ta chatting ɗinta abinta yana mamakin ko da wa take chatting. Da yake shi Allah bai mishi zargi ba sai bai kawo komai ba kuma bai ce mata komai ba. Ya haye ya yi kwanciyarsa ya ba ta baya saboda baya son takura mata. Washe gari ƙarfe 8 na safe ya fito da shirinsa cikin kaftani milk ɗinkin zamani. Yau ba tazarce ba ne. Ƙaramar riga ce mai gajeren hannu. Bai saka pickup ya saka brown da takalmi brown masu yatsu da wayoyinsa riƙe a hannu. Har lokacin bata tashi ta yi sallah ba. Bayan da bai yi ba haka ya ƙyale ta. Kullum haka suke da ita akan sallah. Sai ɗan banzan sa wig da attach da bleaching da saka nail. Yau ma ba da motarsa ya fita ba. Rufe gidan ya yi
ya tara taxi adres ɗin ya bawa na pep suka wuce. Yana fita ta buɗe idonta, wayarta ta ɗauka tare da kiran Baba Hauwa. Assalamu alaikum. Ba tare da ta amsa ba ta ce, Baba, mun yi sabon kamu. A hayye! Baba Hauwa ta faɗa, wacce take bakin wuta tana dama kokon da take na sayarwa da safe. Kaji ‘yar albarka, tauraruwa mai farar aniya. Mai muka kamo? Dariya Maryam ta kece da ita tare da cewa, wai sakaran ɗan naki maganar aure ya sake yi fa. Dan ta kwashe komai ta faɗa wa Baba Hauwa. Shiwa Baba Hauwa ta yi har da taɓi. Ta ce, ki ce kakarmu ta yanke saƙa. Yara masu sayan kuka sai dariya suke suna kwaikwayonta. Ai kam dai Baba, zan riƙa turo wa Sale mai POS 100 duk wata yana baki. Balbalin bala'i, kin yi kaɗan don kutumar ubanki shegiya a sarariya. Baki isa ba, Baba Hauwa ta faɗa tana huci. Raba su uku zaki yi, ki turo da kashi 2 ki riƙe kashi 1 ko na yi sanadiyar dawowar ki ƙauyen nan. Sosai Maryam ta yi da na sanin faɗa ma Baba Hauwa, domin lokacin da yake ba ta 100k 25 kaɗai take ɗauka, sai ta tura ma Baba 75k. Ta manta ne. Baba, to me zan ba saurayin da na faɗa miki zan aura? Ina ruwana? A sararriya ga wanda ke son aurenki amma ke kina son wani can shege banza. Ko ba don boka ba, ke kin isa ki zauna tare da shi. Shegiya mai kama da ɗan waken rogo. To shi kenan Baba, na ji. Nan fa Baba ta washe baki tare da cewa, ko kefa? Baba, don Allah ki bar yaron nan haka. Wallahi ni na yarda duk haƙƙinsa ne ke bibiyanmu. Ki duba fa ki gani har yanzu cikinmu babu wacce take zaune ɗakinta. Juyowa ta yi tana mai Saude kallon up and down. Kafin daga bisani ta ce, Saude ki kiyaye ni. Baba, gaskiya take faɗa. Yasira ta faɗa ita ma. Dukkaninsu tsaye suke suna kallonta. Waɗanda lokacin fitowarsu kenan suka ji abin da mahaifiyarsu ke faɗi tare da ‘yar uwar tasu. Juyowa ta yi tana gyaran zanenta. Dukkaninku babu wacce ta tsaya makarantar allo. Balle na ce kuna da ilimin yin wa'azi. To duk ‘yar kutumar uban da ta ƙara saka min baki akan lamarina sai na ci ubanta. Ga ku dai ku na haifa, amma babu mai amfani a cikinku. Babu wacce nake cin arzikinta a cikinku sai tsiya. Shiru suka yi ba su ƙara cewa komai ba. Ita kuwa Maryam bayan ta gama wayar ne ta ce, ka ji ‘yar iska. Ni da wahala ita ta kwasar omo. Dubara na ga ta yanda za ki saka na ƙara tura miki kuɗin nan gaba ɗaya. Tunda ba haihuwa ta dai kika yi ba. Ta ɗauko wayar ta ƙasan filo ta ci gaba da sex chat ɗinta. Ƙarfe 8:30 ya iso gidan. Nokin ya yi, mai gadi ya buɗe gidan. Waye kai? Bala mai gadi ya faɗa. Ka je ka faɗa wa madam Nazan ne ya iso. Ya faɗa cikin gadara da nuna isa don shi komai zai yi cikin isa yake yin shi. Madam ƙarama ko babba? Babba, ya faɗa kai tsaye tare da latsa wayarsa. Ok, to shigo. Bala ya faɗa tare da matsa masa ya shigo. Lokacin duk suna kan dani. Ya shigo da sallama. Ranki ya daɗe, wai Nazir ne ke sallama. Cikin ɗoki Mom ta ce. Da murmushi ta juyo ta ce, Bala, ce masa ya ƙaraso. Mom ta faɗa. Ita ko Bilkisu tweet ɗinta kawai take sha. Time ta duba, miƙewa tsaye ta yi. Ta ce, Mom, bara na je na shirya. It's already late. Ok, Mom ta faɗa. Tana mata murmushi. Kisin ɗin Mom ɗin ta yi tare da fara takawa za ta hau step. Daidai Nazir ya shigo falon. Tirƙa shi.
To me kuke tunanin zai faru masu saurare na? Ni dai zan dakata a littafin mu nan sai mun haɗu a ci gaban littafin wani sati in Allah ya yarda. Mun yi kogon alfarma wannan satin, za mu ci gaba da shi wani sati na sama. Saboda wani sati mai zuwa zan kawo muku goron tula wanda ina da tabbacin za ku ji daɗin sauraren shi tun daga farkon shi kuma har ƙarshen shi. Sai dai daga tsakiyar shi ya fi ko'ina daɗi. Wannan kuma kogon alfarma na san shi ma za ku ji daɗin shi. Saboda yanzu aka fara za ku ga yadda ake takun saƙa da kuma tsantsar soyayya. To ku kasance dai tare da aminiyarku wato 'yar amana novel. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani. Ku yi subscribe sannan ku yi sharing. Ina godiya sosai. Muna da kayan mata sosai. Muna da haɗaɗɗun kayan mata waɗanda komai ƙafewar rake kika yi amfani da su sai oga ya yi kukan daɗi. Ina wacce ta buɗe?